For more video and audios, subscribe to Ya Usharif TV. Thank you. A har kullum idan na tuna cewa akwai wata rana da za ta zo mana ranar da za mu rabu da ke, sai na ji hankali na ya tashi. Kalaman soyayya, soyayya, saboda ke na shirya, a gona ba kamar ki, mai kyawun siffa, kalamai na domin ki, duka na tsara. Soyayya, kalaman soyayya, soyayya, kalaman na shirya. Ni ban zaci so hakan yake ba, kalamai na sana rarraba, a kunnai na ki zan bayyana, ki ban amsa ga 'yar tambaya. Shi so tamkar makanta yake, bugunsa kama da reshen ƙaya, zafinsa kamar garwashi yake. Kalaman so, kalaman so. Ba na iya bacci, ba na iya sukuni, kullum hankali na a tashe yake. Suhailat, wallahi da Ubangiji zai bani dama ɗaya tak, kin san abin da zan tambaye shi? Ni ban zaci so hakan yake ba, kalamai na sana rarraba, a kunnai na ki zan bayyana. A'a, ban san abin da zaka tambaye shi ba, hantata. Da na tambaye shi ya bani ikon ƙara miki kwanakin wa'adin da ya lissafo miki da zaki a duniya, domin na samu damar mallakar ruhinki gaba ɗaya. Soyayya, kalaman soyayya. Jini na? Na'am hantata. Zauna. Kalaman soyayya. Ina matuƙar ƙaunar ki. Ina ji a jikina ba zan iya aikata komai ba matuƙar ba tare da ke. Dan Allah ki rike amana. Ni taka ce, kai nawa ne. Ka kwantar da hankalinka, ya farin ciki na. Soyayya, kalaman soyayya, soyayya, kalaman na shirya. Ni ban zaci so hakan yake ba, kalamai na sana rarraba, a kunnai na ki zan bayyana, ki ban amsa ga 'yar tambaya. Shi so tamkar makanta yake, bugunsa kama da reshen ƙaya, zafinsa kamar garwashi yake. Kalaman so, kalaman so.